السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو الحمد لله شيني رانن كراتو منفرقو أولاً صارن كراتو ده ممكن فاتن الله سبحانه وتعالى منا البركة أشكي كما يكرب منا كما يساعد زما دليلين كارن كسنشي دا سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم داشي وادا أبين دا الله سبحانه وتعالى كين في دمو أشكين هاليتا dalilin wannan karatu za a iya cewa babban dalilin shine kasancewan kowa ya san halin da al'umma suke ciki yanzu. Tunani muka yi muka ga cewan karatu da kuma tsarin da magabata suka assasa shi yana ciki ko a ce shine kan gaba cikin abin da zai iya haifar da haɗin kan al'ummar musulmi, domin ilimi shi rahim ne ga ma'abutansa. Kuma da yawa za ka ga al'umma yanzu ana cikin wani yanayi na ruɗani wanda yake mutane maimakon su koma neman ilimi domin ƙarin neman kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala da ƙarin neman shari'a, an koma kowa yana neman ilimi ne kawai don ya kare abin da yake kai, maimakon a nemi ilimi da buɗaɗɗen zuciya da neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala kaɗai. Al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna cikin wani yanayi mai wahala ƙwarai, wanda dole muna buƙatar mu ba da gudunmuwarmu sosai wajen ganin ya za a yi a ƙara samun ɗinkewan al'ummar sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ta fuska na biyu kuma, wato karatu, kamar yadda muka sani dukan kuma malamai ne, ba karatu ne da za a yi a rika kaman karantar da mutane abin da ba su sani ba. Galiban karatu ne wanda abin da muka fi fata a cikin shi shine raya sunnan karatu din a tsarin da magabatan mu suka assasa shi. Haɗewan isnad din mu da magabatan mu, sannan karanta fannonin ilimi ko in ce mudarasa na fannonin ilimi wanda suke masu zurfi, wanda yake ba za mu karanta abin da mu ma ba mu yi talakinsa daga malamanmu ba, sai ya zama wato karatu ne muke yi na ibada a lokaci ɗaya, kuma da ƙarin fahimta na waɗannan fannonin. Mun zaɓi fannonin da za mu karanta a nan dai zariya insha Allah, tasawwur ɗina da karatu tasawwur ne kawai, inda gyara za a iya gyarawa ko da shawara a bayar. Tasawwur ɗina shi ne in Allah yadda zai kasance za mu riƙa karanta zariya, za mu karanta littafai biyu, su ne Sahihul Bukhari insha Allah, da wanda karatun Sahihul Bukhari zai fi kama da sard, sard ne tare da ɗan ta'aliqat kaɗan, sai Jam'ul Jawami' a cikin usulul fiqh. Za mu assasa wani karatu na biyu in Allah ya yarda zai biyo bayan wannan a Abuja, wanda insha Allah zai zama karatun fiqh ne. Ina tunani mai yiwuwa ya zama Mukhtasar Khalil da Ihya'u Ulumiddin. Za mu assasa karatu na uku insha Allah a wani gari wanda zai iya zama ko Kano ko Kaduna, wanda ban gama tunanin littafan da za mu karanta ba, amma dai insha Allah idan mun gama tunani ko mun yi tunanin tare za mu karrara. Ina tunanin cikin ko irin su Ashifa na Alƙadi Iyad ko wasu dai littafai wanda kuma ko a cikin wasu fannonin ilimi dai wanda muka ga muna buƙatansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu ya karɓa mana. Za mu fara da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da Sahihul Bukhari, wanda yake dai mun sani malamai suna cewa sashin girmama sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ne girmama hadisinsa. Saboda haka farawa da hadisin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ba abin da ya dace a fara da shi fiye da shi. Kuma kamar yadda muka sani shi ma sashin wahayi ne na da Allah subhanahu wa ta'ala ya manso, saboda haka sannan kuma mun zaɓi Sahihul Bukhari, ba wani littafi da za mu yi zaɓa ko da yake Sahihul Bukhari
a gaskiya littafi ne na malam mu ba mu kai mu karanta shi gaskiya a to amma dai muna neman albarkan shi yasa nake karatun zai fi kama da sart muna neman albarkan shi littafi ne mai wahala kwarai a mun karanta dan sashin shi ba duka ba mun ruwaice shi da isnad muttasil ta hanyar shehi mu maulana sharif ibrahim salih husaini radiyallahu anhu kuma mun karanta sashin sa mai yawa tare da shi mun karanta wasu sassan tare da wasu malaman a duka mun san sahih al-bukhari mun san imam al-bukhari ba za mu tsaya mu tsawaita ta'rifi da sauransu dukan kuma malamai ne a illa dai kawai abin da za mu kara tabbatarwa shine zamanin da muke ciki zamani ne da gara hari a duk masu kokarin batanci ga addinin musulunci ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba su da abin da suke kai ma hari kamar sahih al-bukhari domin suna ganin cewa idan suka iya watan bata ko raunana ko ta'an cikin sahih al-bukhari to sun gama ta'an a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko a cikin makarantar ahlus sunnati wal jamaa kuma wannan gaskiya ne abinda suka zata din gaskiya ne kuma hakan ne to amma kuma ba za su iya ba haihat sahih al-bukhari a waham ne hauka ne da jahilci idan mutun yayi tunanin cewa har zai iya shiga cikin sa ba a sami wani littafi bayan littafin Allah subhanahu wataala wanda malamai suka zauna suka tukufan ma suka hidimta masa hidima na ban mamaki irin sahih al-bukhari a babu wani lungu babu wata kalma babu wata jumla wacce malamai ba su tsaya sun fidi duk abin da ya kunshi wannan kalman ko jumlan ba cikin sahih al-bukhari Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi al-imam al-bukhari mun san dai tarjuman sa kamar inda nace ba bukatun tsayawa karanto tarajum Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizba Mughira yawanci za gane cewa al-Ju'fi kamar inda zamu gani a farkon littafin al-Ju'fi maulahu Allah ya kara masa yarda ya wallafa wannan littafin nasa kamar yadda muka sani dai duka kowa ya san kissan wallafa littafin da yanda malamin sa Ishaq ibn Rahawayhi ko Rahuya ya masa umurni ya ba su shawara da ruyansa da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wannan yake nuna mana muhimmancin ruya da yanda suka dauke shi magabata wanda ya dauke shi a matsayin izini daga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na talifin wannan littafin to yayi dai aiki mai girma kwarai da gaske wanda kafin shi ba a yi irin sa ba kuma bayan shi ma ba a sami wanda yayi irin aikin ba al'umma sun hirimta ma littafin ya rawaita wannan hadisin daga malaman sa fiye da 300 ko ko bit tahdid ma 326 da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 210 wanda duka ya rawaita hadisi daga wajen su a cikin wannan littafin nasu kamar yadda muka sani isnadin sa mafi girma watan a'la asanidihi shine thulathiyat din sa wadanda suka kai hadisi 22 a ciki da kuma mafi watan anzal asanidihi sune tusaqiyat wanda yake hadisai kwara biyu ne kawai da wannan tsarin a cikin sahih al-bukhari to dai insha Allah bayan mun shiga cikin karatu abubuwan da suka kamata mun fadi ba za mu fada bayan Allah da yawa sun hidimta mu sahih al-bukhari kamar da muka sani abin da yasa na dauko hadis sari ina mana wasiya da cewa duk wanda bai karanta littafin nan ba to yi kokari ya karanta shi a muqaddiman fathul bari wato idan mutum yana so ya fahimci kuma ya appreciate juhud din magabata a cikin hidimta wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya fahimci manhajin al-Imam al-Bukhari yana buƙatar karanta hadith sari Allah ya saka wa al-Hafiz Ibn Hajar da al-Khairi bayan shi magabata da dama sun yi an ce ayin sharhin sahih al-Bukhari fiye da sharhi 200 kuma ana cikin yi har yanzu ba a daina ba har yanzu malamai
suna ci gaba da rubuta an yi ayyuka da yawa an wallafa littafai a cikin sharhi da ta'liqi da sauransu wanda ba wanda zai iya sanin iyakansu wasu malamai sun ce fiye da littafi 4000 amma nan fadi ne kawai ba wanda zai iya fadi iyaka Sahih Bukhari ya kunshi littafai 97 littafansa su ne duka inda yake farawa da bismillah din nan ko ko da yake dukansu kuma za a iya tara su a cikin littafai 8 su ne ummahat din duka din insha Allah tafasil din su za su zo za mu ci gaba da karantawa a hankali da yake dai sunan da aka fi sanin sa da shi Sahih Bukhari amma dai mun san ba sunan shi ba kenan al-jami'u al-musnad as-sahih al-mukhtasar min umuri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyabihi shine sunan littafin to amma dai abin da yafi shahara da shi shine sahihul bukhari al-imam al-bukhari to insha Allah dai da abin da ya kama in Allah ya dauki cikin karatu zamu ci gaba da maganan abubuwan da suka yoyu amma dai yanzu kamar yadda nace wannan karatun zai zama sarfi wato za a karanta inda abin da za a yi ta'liqi to za a yi ta'liqi wannan riwayan da muke karantawa riwayan Firabri kuma mafi yawa dai duka wanda suke riwayan Bukhari wanda suke riwayan Bukhari duk dai mun sani dukan kuma malamai ne shahararrun riwayoyin guda biyar ne ko akwai na al-Mahamili akwai na Hammad ibn Shakir akwai Ibrahim ibn Maqil akwai na al-Bardawi ko to amma dai riwayar da ake karantawa kusan a ce malamai suna cewa dukkan riwayoyin da ke hannun mutane ba kamar Muwatta ba riwayar al-Farabri din wannan ita ce muke amfani so da ka kala Sheikh al-Imam al-Hafiz maganan Farabri ne ko da yake al-Imam al-Bukhari kamar da malamai suka ce ya ci gaba da tanqihi da tajwidin sahihin sa har zuwa komawan sa ga Allah shi yasa shi kanshi Farabri ya ruwaita riwaya biyu ya ruwaita littafin da farko kuma ya ruwaita shi yasa ma malamai suka fi dogara da riwayar sa saboda ya ruwaita shi a ƙarshen rayuwar Bukhari al-Imam al-Bukhari to kuma wannan yasa wato riwaya biyu to akwai abubuwa da yawa akwai faragat da abubuwa wanda daga baya da su a cikin istinsa suka ciccire wanda yake cikin ainihin rubutun al-Imam al-Bukhari Allah ya kara masa yarda da rahma mun sani dai gaskiya a cikin wannan layin na hadisi Imam al-Bukhari babu irin sa yana da almajirai da yawa an ce wanda suka rawaita Bukhari daga wajen sa sun fi mutum 70,000 babu mamaki saboda mun san al'ada yanda ake jiyar da karatu kuma mafi yawan manyan malamai Imam Muslim ya rawaita hadisin sa duk da bai ambace shi a cikin sahihin sa ba ko so da yawa tan baya da riwaya dan gare shi kuma malamai sun faɗi dalili saboda sai da ya gama hada Sahih Muslim din sa sannan ya hadu da shi amma sauran a'imma kamar Imam Tirmidhi yana da riwaya da yawa daga wajen sa al-Imam an-Nasa'i ya ruwaita hadisin sa amma shi ma bai ambace shi a cikin littafin sa ba to haka dai insha Allah duk abin da ya kamata in muna cikin karatu abin da ya taso bi iznillah za mu rika ta'liqi gurgudu بسم الله الرحمن الرحيم كتاب بدء الوحي ذا أكرنت بسم الله الرحمن الرحيم كتاب بدء الوحي قال الشيخ الإمام الحافظ أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة البخاري رحمه الله تعالى آمين Masha Allah wato mun ga dai shi Bukhari ya bi sunnan magabatansa domin waɗanda suka gabace shi a tara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su muqaddima al-Imam Malik a cikin Muwatta ne ya muqaddima ba ya shiga kai tsaye ko Abdul Razzaq a cikin musannaf din sa shi ma bai muqaddama ba muqaddama ko muqaddima duk ɗaya ne malamai sun fi cewa muqaddama al-Imam Ahmad a cikin Musnad shi ma bai yi muqaddima ba amma dai wanda suka zo daga bayan sa kuma sun dauki al'ada sun dauki sunnan muqaddima daga al-Imam Muslim ko ne mutun ya dauka daidai ne su al-Imam al-Bukhari
suna ganin la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, saboda haka ladabin su tare da Allah, tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suna ganin ba za su iya kaddamar da wani abu a ga maganan sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, saboda haka za su shiga kai tsaye. Su kuma su Imam Muslim suna ganin cewan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan a fahimce sunna, a fahimci hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana bukatan a yi ma mutum matashiya da zai gane ladabin hadisi da abubuwan da suka kunsa da ilmomin da suka tattaru a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka dai kowannen su a tsarin da ya dauka ingantacce ne. Al-Imam Bukhari, saboda ya ga addinin nan gaba daya wahayi ne, saboda haka ya zabi ya fara da Kitabu Baqi'il Wahyi, ko saboda shine dai addinin gaba daya, domin musuluncin gaba dayan shi daga nan ya fara. Dan haka ya zabi ya fara da shi, daga nan ya shiga al-iman, daga nan ya shiga al-ilm, ko daga nan ya shiga at-tahara, haka wanda yake shi ma tartibi ne da aka yi shi da dukkan matuka. Kitabu Baqi'il Wahyi, watan wannan littafin yana magana bismillahir rahmanir rahim, kullu amrin li balin, mun sani dai yana magana akan fara wahayi. Qala al-shaykh al-imam al-hafiz Abu Abdullah Muhammad ibn Isma'il, Isma'il ibn Ibrahim din nan mahaifinsa shine farkon malami a cikin zuriyansu, al-majrin Imam Malik ne, yaro ya ci muwatta daga Imam Malik, sai dai da yake shi Bukhari bai da riwaya daga shi, shi yasa da kila maimakon su Abdullah ibn Yusuf kila da daga mahaifinsa zai ruwaito muwatta. Na babu kaifa kana bad'ul wahyi, babu kaifa kana bad'ul wahyi ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wa qawlullahi jalla dhikruhu inna awhayna ilayka kama awhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'dih. Masha Allah, wato wannan babin dai ga yana abin da yake magana ka kaidan al-Imam al-Bukhari karkashin kitab, yana kawo abuwa. Wani lokaci za ga babi guda ɗaya ne kadai a karkashin kitab din, wani lokaci kuma abuwa da yawa, haka ya dai danganta da yanayin abubuwan, da kuma kamar yadda muka sani tasmiyan abuwa din sa ilimi ne mai yawa, wanda yake fanni ne mai zaman kansa, haka tasmiyan kutub din nashi Allah ya kara masa yarda. To haka dai wannan ga yanayin babin farko a ciki, yaya wahayi ya fara, sannan sai ya fara da dama a tsarin sani, yakan kawo ayat al-Qur'ani wani lokaci a farkon babi, sannan yakan kawo mu'allaqat dinsa wani lokaci domin yayi mababin matashiya da su. To anan ya kawo ayan suratul Nisa, inna auhayna ilayka ma auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'dihi wa auhayna ila ibrahima wa isma'ila wa ishaqa wa yaquba wal asbati, ko zuwa karshen ayan, wa isa wa ayuba wa yunus wa haruna wa sulaiman wa ataina daud zabura, wanda yake nuna cewa dai watan wahayin nan ba bakon abu bane ga manzanni, watan yanda Allah subhanahu wa ta'ala yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi, haka yi wa sauran manzanni ma wahayi. Kuma ya zabi wannan ayan saboda tana da ishari mai girma ga matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kaddamar da sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam cikin manzannin da aka yi ma wahayi a cikin tartibin waɗanda aka yi ma wahayi a cikin ayan. Na'am. حدثنا الحميدي عبد الله بن الزبير قال حدثنا عبد الله بن الزبير نعم القرشي نعم قال حدثنا قال حدثنا سفيان ابن عيينة قال حدثنا يحيى بن سعيد الأنصاري قال أخبرني محمد بن إبراهيم التيمي أنه سمع علقمة بن وقاص الليثي يقول سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه على المنبر قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ما شاء الله الحمد لله. تو قاولنا حديث دي كاقة جدا أنا مغانا كيف كان بدء رحيني أما كما زا مغباتشكي يكبا تو أما دي يافارا دي شي سبو دا أبين دي شافينية
dan nuna mana muhimmancin niyya wanda yake ga yanan dai a cikin fiqhu a cikin qawaid duka mun sani muhimmancin niyya muhimmancin tazkiya muhimmancin gyaran zuciya shi yasa ya zabi hadisin da ya magana akan gyaran zuciya ya kaddamar da shi a cikin babin kaifa kana badul wahyi saboda mu kane cewa gaba ɗaya addinin dai ya ta'allaka akan a gyaran zuciya ne sannan kuma har yanzu yana da alaka da ayan da ya kaddamar inna auhayna ilayka saboda a kad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fa salla bal tu'thiruna al hayata ad dunya wal akhiratu inna hadha la fi as-suhuf al ula inna hadha la fi as-suhuf al ula saboda kad aflaha man tazakka inna hadha la fi as-suhuf al ula saboda kaga ashe dama duka abinda manzannin suka zo da shi shine wannan tazkiya din saboda ka inna auhayna ilayka madha kad aflaha man tazakka a dan haka dai ya kaddamar da shi a matsayin babi abin nan hadisi na farko wannan malamai suka ce kuma har da ciki akwai girmamawa matuka ga yalim ko kuma ban so in ce kabila amma dai kabilan ake cewa ta sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam saboda wannan hadisin na bakuraishi ne duka mun san mafi girman asanid din bukhari amma dai ya zabi ya fara da hadisin da ya ruwaita daga malaminsa wanda yake al-Qurashi saboda girmama Qurayshawa iyalin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko ashiransa ko kabilansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam Al-Kamat ibn Waqqas ibn Mindah ya ce sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam amma dai mun sani dai ya sabawa gaba ɗayan malaman ne a cikin fadin haka hadisin mun sani a wani wuri zai zo a gaba innamal a'malu binniyyati faman kana hijratuhu ila llahi wa rasulihi a riwayan sa cikakke faman kana hijratu ila dunya yusibuha an ce ana yi da muhajiru ummi qaisin ne ko babun na babun haddathana abdullah ibn yusuf qala akhbarana malik an hisham ibn urwa an abihi عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها أن الحارث بن هشام رضي الله عنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله كيف يأتيك الوحي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أحيانا يأتيني مثل صلصلة الجرس وهو أشده علي فيفصم عني وقد وعيت عنه ما قال وأحيانا يتمثل لي الملك رجلا فيكلمني فأعي ما يقول قالت عائشة رضي الله عنها ولقد رأيته ينزل عليه الوحي في اليوم الشديد البرد فيفصم عنه وإن جبينه لا يتفصد عرقا عبد الله بن يوسف التلميذي من سنكم راوي الموطا يحيى بن معين يناتشيوا عبد الله بن مسلمة Abdullah ibn Yusuf sune mafi ingancin wanda suka ruwaice ko ko ni riwaya na cewa Abdullah ibn Maslama shine mafi ingancin wanda ya ruwaice mu ba daga shi sai Abdullah ibn Yusuf mafi yawan hadisan Imam Malik ko a ce dukkan hadisan Imam Malik hadisan Muwatta da suke cikin Sahih Bukhari ya ruwaice su ta hanyar Abdullah ibn Yusuf ga riwayan sa nan dai daga isnadin sa hadisin farko musalsal bitahdidi was-sama'i na farko wannan kuma musalsal ne mu watan marwi bil anana banda Abdullah ibn Yusuf to amma ka san wannan ananatu ghairil mudallisin ne saboda haka babu damuwa a cikin sa dan ya nuna maka duka kowanne mun dai san sharadin Bukhari al mu'asaratu wal luqi saboda kuma sannan idan wanda ake ruwaita daga wajen su suka wuce zargin tadlis baya bukatan watan shi ma ne dai ishara ne sai ya kawo maka shi dan wani lokaci yawanci in ka ga yi tahwilin isnadi to akwai wani wanda yake an anarsa akwai tambaya akai koko dai akwai wani dalili da zai sa sai ya kawo isnadin ta wata hanya banda irin wannan al-Harith ibn Hisham yana cikin da suka musulunta bayan fata malamai sun ce abin mamaki sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya taba iya cikin sahabbai yace ya rasulullahi wai yaya mala'ika yake zo maka ya wahayi yake maka ne
sai Haris ibn Hisham saboda shi watan yana da shaja'an da zai iya yi su wadancan watan girman sabon su da sayyidina rasulullahi ya sa girman hadaran ya sa ba za su yi irin wannan tambayan ba amma shi da yake yanzu ya musulunta bai dade da musulunta ba abin yana bashi mamaki wahayin so har yana zai iya ya tambaya kuma sai ya zama mana dalilin ilimi mai yawa saboda sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ga mana hanyoyi guda biyu na wahayi malamin masana Allah suna cewa wai hanyar biyu dayan su hanyar mukhalata ne dayan su kuma hanyar mukhafaba na farko ya zama watan ya tini mithla salsalatil jaras to kaga wannan wato ta cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayin yake zuwa wannan kuma ya tamaththalu liyal malaku rajula ta waji yake zuwa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake akwai abu da yawa da insha Allah hankali duk zamu bi su a hankali to amma dai abin da yake nuna mana kenan sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuma kamar yanda malamai suke gaya mana wato yana nuna mana rahamar sa gare mu da zabin Allah subhanahu wataala yanda sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama inna sanulqi alayka qawlan thaqila Allah subhanahu wataala yanda yake qawlan thaqilan mun san dai da hadisan da suke maganganu akan yanda wahayi yake zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin halin da yake shiga sallallahu alaihi wasallam gane na ga mana huwa ashadduhu alayya sallallahu alaihi wa alihi wasallam to a ci gaba babun idan akwai abin da wani yake son ta'aliki ko tambaya babu laifi a rike cikin karatun tunda muna da isasshen lokaci ba dole ne in tunanin za a buƙaci wani abu ba na'am